bisa ga yadda da horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau shine darasi na 23 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1447, kuma insha Allah shine darasi na ƙarshe a wannan wata na Ramadana a nan. A duka a watan Ramadana ya zama an yi darasi 28 kenan insha Allah. Tafsirin mata an yi daga suratul fil zuwa suratul nas, surori ƙananan nan guda 10, ƙanana a haruffa da ayoyi amma manya a ma'ana. An yi darasi guda 5 na maza, 23 in an hada ya zama nawa? Ya zama 28. So wanda yake bayyana kenan mun samu wata na Ramadana gaba daya. Bisa ga yadda muka saba shine in an gama din, kafofin watsa labarai da gidan talabijin suna sanya wannan darasi din a kammala. Ya zama daga an sa wannan, ko kuma wani lokaci masu kan ajiye darasin ƙarshen sai ranar ƙarshen za a saka na mata din na ɗaya.